an yi murus kawai murus akai daga sama har kasa lolo ya haye da baba Buhari ne Malkiya ya yi sama Saliya ya wuce Abule ya yi sama Aballalo ya wuce lolo ya haye baba Buhari ya haye waƙan nan da zana yau ba ta kudi ba ne ba wani ya sani ba soyayya ce ta saka shalelan waka ne da baitun kudi gari na kakin jaha ta ne da tsara maka abulalan mu ka zama turmi sharaka ka ci gabas da yamma ka zama canye duka mai kishin talaka tilas ka ga daukaka baba Buhari namu wannan sai hamdala ka zama guli-gulin kubura ka yi wadala sai ka buga atika tana son kwasan dala lula ya doke ta zubo jarkan dai da haka daga sama har kasan ai murus ne mun sani an yi murus kawai babu Buhari ya haye abulalan mu gwamnan ne ja shi ma haka majalisa Abuja Malikiya sai hamdala an yi murus kawai babu Buhari ya haye abulalan mu gwamnan ne ja shi ma haka majalisa Abuja Malikiya sai hamdala tafiya da gwani mun san akwai dane al'umma shalilan na kude yake yau muku sallama maganar yanzu da yanzu ba maganar anjima za ka yi wa anaija kowa yaran goma jaki babu shi babu kayan ragoma sulu da Buhari su ne zaɓi gun al'umma dole da Malikiya kun zama raba gardama ba maganar kasa a kullum sai dai sama ka tafilan kasa ka ture yan gardama tattara nasu kunya suka runguma Malikiya mai kula an yaran gama Allah sarki su mai kula an yi barin dala an yi mura suka wai baba Buhari ya haye abulalan mu gwamnan ne ja shi ma haka majalisa Abuja Malikiya sai hamdala maganar gaskiya nake jama'a ya kuke ina mure na ta lashe zaben da muka yi take su da o'o sun samu bilayen tsallake sai aka yi walƙiya mun ka san yaya suke jamosa da mai kula na ji yanzu ina kuke yaya kasuwar kuni ta wagarau take na son lolo har yanzu gwamna ne yake sai kuma gidan ku mun san sata kake marasa da mun kai son ganin mu make mu dai sai rawa mazan mu da mata muke sai kushe suke mu kuma hanyar mun rike shukura lillahi rabbi mun dana hamdala hanyar mun suka wai baba Buhari ya haye abulalan mu gwamnan ne ja shi ma haka majalisa Abuja Malikiya sai hamdala dan Sali ya wuce majalisa mun sani shi zai gyaran garin mu kowa na yin tuni shego abula shi ya zamban ba sun yaba Ahmadi ya zakin mashegu da zarraba sallal ya wuce kwanta gora wani kuma sallal kwanta gora wanka da magardama Najeriyan sai baba Buhari ya iya turban gaskiya baba Buhari ya tsaya amunan ne jalo na shi yanzu mariya sake zama a gwamna kowa na godiya taka yare ya gaba daya jalilan mawaka ne da baitin gane da budana hanyar mura suka wai baba Buhari ya haye abulalan gwamnan ne ja shi ma haka majalisa Abuja Malikiya sai hamdala 081 17686 770 shalilan mawaka